Assalamu alaikum masu kallo da saurare, yau Juma'a kuma za mu ƙara kawo muku hira da baban wanka Mustapha Khan na birnin Kebbi. Ko da yake na ce na birnin Kebbi. Kama zama dan inda da na Najeriya gaba ɗaya. To baban wanka mutane da yawa suna son su gane ka kuma su ƙara fahimta wai wani na an Mustapha baban wanka. To yanzu baban wanka ga ka hito da ganin ka an ga ɗan India. Baban wanka ka san duk maganar da muka yi ba mu taɓa magana zuwan ka Saudiya ba. To na sai an ka te Saudiya ana sa harami lokacin da kai umara da kasa harami ya kai. To gaskiya da mun ka ta Jidda na ɗaya ina nisa harami dun na ji ɗaya duk jigina ya sassake dun na ji dun na abin ga dun na babu da gaskiya. Amma da ta na gama nisa su ina abin ga sai ni ji da kawo dare. Sannan ana nan dun to wata ina zana masallaci in sallah sai labas ta ni to wannan dai balabi dai ya kasa ya jawo ni yace Najeriya yace yes yace Zarabiya yace no Najeriya baban wanka no Najeriya baban wanka India la Najeriya baban wanka India. To yanzu kai Malam Mustapha mutane da yawa sun ga bidiyon ka kuma sun ce suna gaishe ka har da shugaban majalisar dattawa na ƙasa sanata Ahmed Lawal ta bakin mai magana da yawu ne kan harkar sadarwa ta zamani social media yace a ce hina gaishe ka Lawal Aljan Guru yace a gaya ma sanata Ahmed Lawal yace hina gaishe ka to ya zaka ji ga sanata Ahmed Lawal? Ina jin farin ciki da godiya ta da Allah ya haɗa ni da Lawal Ahmed, Allah ya ƙara kaye shi ya ƙara haɗa kanmu kuma ya ƙara ban mu soya tayi sannan dan mai gida ɗan sanda. Yanzu kai baban wanka yanzu gaskiya za mu kunna waka ta Indiyawa a jita. To inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi. Dama na ce muku ka kunna waka ka gani ga cikin haki yayi dama shi a matsala ba ai sai na ta sai wallahi yau sai na tadda baba wanka yau sai na tadda baba wanka na tallaba ina ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baba wanka hakuri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baba wanka hakuri baba wanka hakuri to jama'a dama abin da nake so in faɗa muku shi dai baba wanka waka ta India ko ina take tasowa mai hankali take balle ma an yi magana a mi ta bace waka ina lillahi hakuri baba hakuri dama osi fara da ka asawa kana to hakuri baba wanka da na sama mace hakuri ko gani duk ya lalata ciki ne da ya lalata wankan gada hakuri kun gani jama'a ga hawaye nan da komi baba wanka goye kun gani kuma wannan kuka da baba wanka yayi na gaskiya na ba wai magana abin ga dama haka ne sannan ko ya kawo baban wanka in ka sawa ka inda yana gudu da ba ya hakuri Malam Mustapha to wai misa haka irin kukan gaje in ka ji waka mata India haka ne abin da yasa zaruka abin da zan kuka ina nan Najeriya ƴan uwana can gida India a kawo na aje ku to ku yike ni na ki kuma can gida kuma ni can ina ta duka ga ban tuna kuma ba za ka shi na ba amma kuma na sana ya jagu wanda a wayan yanzu kuma ba duka dan na da zan ƴan uwana can ni ko da abin ba to tsaya ka ji kai baban wanka yanzu dai abin da muka so gare ka yanzu akwai ma ƴan India waɗanda an Najeriya sun ka samu labarin ka sun ce za su to su kulla alaka da kai saboda su ma ƴan uwanka na su kai ma ziyara akwai wani daga University Aleru wasu suna aiki wasu kan hunuka nan duk ƴan Indiana sun ce saboda in kana ganin su hankalinka zai kwanta je haka kamar ka ce India wallahi gaji kamar na ta inda don saboda ina tsabe kewala amma kaga su ƴan uwana su Angele kan su Saman kan su Jawa kan su kai daga Bunka su kawai Allah kai hakuri ni ce ba mun safaka hakuri ka insha Allah zan kai ka wurin jama'a kun ga idanun baban wanka kuka na kware ba na wasa ba Allah ina shaida muku ba wai kuka na wasa ba ko kuka na kware Mustapha kai hankuri in ba kai shu ba ina ɗebe hullata yin azaba ko in ɗebe taguwa ta in sama ko in ɗebe to in sama to kai shu baban wanka yanzu mutane da yawa
na ganin irin waɗanga wanka da kaka yi wa wai baban wanka kakana akai a samu irin waɗanga tuwaki to gaskiya a yau zan bayyana kaina gaba ɗaya gaskiya su mai gida ɗan sanda Abdullahi Kwana ɗan sanda amma na dukin mayi gaskiya hina iya kan kwalli ne don duk so ba kai da su sai musu tun hina aikin ɗan sanda gaskiya tun hina aikin ɗan sanda shekara da shekaru an jima ina wanka su don haka Allah ya ƙara wa'azi Allah ya ƙara ba mu taye kuma Allah ya ƙara kuma sannan da waɗanda ke taimaka ma wajen haka wanka in su koye in su dubesa in su bella buwazi in su dukin mayi yanzu kai baban wanka diba gajen hula gajen safa gajajjayen takalma a'a to wagga hula to yanzu sai aka jiya an ce hadda hannuwanka ba su miƙewa gwada ma mutane hannuwan kai da suke miƙe su mu gani yadu in baka miƙe su ba su wallahi matsala mu hannuwan baba wanka suke miƙewa kwarai miƙe suke gwada tsaye haki tsaf